Ka san menene? Ni fa nan da kake gani. Sati na 3 ko naira 500 ban samu. Ai to ku da kuke da abin yi mai na ga mu daidai kawai mai zaman uwa. Wannan abun ba daidai du'a'i ba. Na ji labari an ce wata nan zai fara wa'azi zai fara tafsiri. Kai da ba don kana ce wani abu ko amma dai na fasa faɗi. A'a to kamar fa alƙura. Wallahi tallahi mugun daukan amarya zai sa mata. Ka ga mutumin nan ba cikakken hankali. Abu ne na manta ni ma zan je in yi hauka. Da cewa zan yi bayi da cikakken lafiya. Amma ka san zai samu lafiya ba haka wani ma dan wannan ya kai ringa yi ba. Wallahi da wani la aka gama bala'i ya gama dukan mu dan mu da uba. Ya gama rakarkazan mu. Mun ci bakar wahala a garin nan. Allah ya sassauta mana abubuwa. Ai mutum ne yana ga inda muka fito za mu zo. Alƙur'an Can ka san su Hey, kira mana. Mutane kuma sai ki wuce su haka. Ke ana ta miki magana an hango ki ga kinan kalan madara kuma kin tsaki na ta wani daga mana kai. Amma dai da dukkan alamu ke ba guwa ce a nan yankin. Ko? Ban sani ba. Dan ni na gama taba ganin ki a nan yankin. Ke baiwa Allah ya raka magana haka kina baki sani ba. Yanzu dai ku ku tsaya tambaye ku a cikin ku ake so. Ha? Na tigeza. An bani dariya. Ai na ga ma ba karbin farin jini ne da mu ba. Har mun karbu. Allah mun karbu. Na san mun shiga zuciya. Yanzu tun da haka ne abun. Dan Allah kuma guje ni. Dan Allah Ke da Allah da Allah. Wai ke ran kin ganki wata kodaddiya kin shiga shago. Maybe shago ma kika ga kika lafta mai ko fenti ne ma kika dauko kika yafa a basgaki. An zo ana tare kina ce mana wani kaza da kaza wani ke baki da lokacin mu. Ni kana ji ni wannan tashin hankalin naka ne ba na so. Ba fa shago ta shiga ba farinta na gaske ne shi wa Arab ce fa dan Allah ku ba shi bane ba dangin Larabawa. Ka san mu zuwa yanzu a cikin ƙoryar garin nan kaf garin nan kaf garin nan akwai wasu manyan yara saboda mu ne. yanzu ya isa. Idan ba haka ba, ranku zai matuƙar ɓacewa. Baji, bari ki jin gaya miki, kar ki ganki a koɗan nan. Kar ki ganki ina fenti ma kika shago kika shiga kawai kika mulke fuskar ki ta hasken nan. Ke dan mun zo mun ce muna son ki, mun taimaka miki. Fatar ta ce a haka, ai shuwa Arab ne ka ga. Kana lawar shuwa Arab. Larabawa ne. Ni na ji dadin wannan. Ke wallahi mun bi. Ke da ya mana ke ana mutu. Malama ana miki magana. Ha? Me fa? Yalla bai. Wallahi. Kai shara ka kawo da koi ko? To ware. Yalla bai. Yalla bai. To Allah ra. To na kun yalla bai. Yalla bai. To mara ka sa ka. Yalla bai. Karaji. Oki wato ku ne guje da ba ta ko? Are you a basket? You dey following my sister, ko? Yalla bai. Kana ji wannan yariyar kana ganin ta kasan ta zubin Larabawa. Ni wallahi ta makonta da zo'i. Ni biyo ta nai wallahi in ta wanki da shara da wanke. Wallahi ba wani abu bane ba. Kuma naga kaf garin na ba a cikin matan garin naga ita kadai ce kikkiawa ta bata daban wallahi sai na ta manta ta ake kai hakuri yalla bai. Ba wai mun biyo ta bane mu ci mata mutunci. Yalla bai kai hakuri. Wallahi shi yace yana son ta gashi nan da Allah kanwata ba haka bane ba ina so ina wannan kayan da na baka to ina so za ka kai su ka gane a ba su wannan uniform na su gonke shi ka gane kada a ba su omo duk wani aiki na gidan nan ina so su yi da shi within 3 days ka gane su tsaya a gidan nan na kwana 3 kowane aiki su yi a gidan nan ba na so ga komai ya rage a gidan nan gode sai thank you kai okay wannan shine babban nasu ba ina so a samu shi a dakin shi yace iya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kana ji kada a ba su abinci kada a ba su ruwa amma ka bunan mu da su mana uga ku shiga da su ciki ina wannan karen kai wannan ku sa mun shi a daki kare kafin yawa ina da so ya da sa mun shi a daki a da da